A gaban screen ɗin kuna idan kuka duba za ku ga wannan bidiyon ina da 94k views, amma kuma gaba ɗaya abin da YouTube ta bani shine $0.28 a wannan. Shi kuma ɗayan bidiyon nan idan muka duba za ku ga wanda ne na money point, yanda za ka yi register money point, yanda za ka sa kuɗi, yanda za ka ce abinda mutane suka kalla. A shi nan daga nan na nuna muku da aro a gaban screen ɗin ku shine mutum 1,100 1.6k kenan. Amma idan kuka duba kuma abinda YouTube suka bani ne $2.46, dala biyu kenan da $46. To shi da abin da zan muku bayani a bidiyon yau, bambancin yadda YouTube suke biyan kuɗi a bidiyo. Gashi duk da wancan bidiyon da ya fi views, wato mutane da suka kalla a wancan bidiyon ya fi yawa, kusan mutum 94,000 ne suka kalla, amma kuma abin da suka bani bai kai na wannan wanda mutum 1,600 suka kalla ba. Dalili shine idan har kana da YouTube studio, duk lokacin da kai posting, idan za mu yi amfani da wannan bidiyon a matsayin misali ne yadda ake connecting Biya da wallet lokacin da ne akan bidiyon to market lokacin da muke mining, kun ka duba za ku ga impression click through rate gashi nan, za ku ga na muku circle da aro. Idan ka taba shi za su ce maka well done, people on YouTube are choosing to watch this video more often than usual. Haka yana nufin kenan mutane suna kallon wannan bidiyon. Daga gaban nan inda dan zagaye muku nan za ku ga click through rate, shi muke kira CTR. Amfanin CTR shine yana duba adadin mutanen da suke kallon bidiyon ka tun daga farko har ƙarshe. Shine abin da ya bambanta wancan na money point da kuma wancan bidiyon da ne akan views na YouTube channel. Idan har mutane suka tsaya suna kallon bidiyon ka, to duk lokacin da kai bidiyo idan har mutum ya kalla daga farko har ƙarshe, ka fi samun kuɗi akan wanda zai samu views da yawa. Saboda yanda YouTube suke irga views shine kawai duk inda mutum ya sakan hudu yana kallon bidiyon kai kawai za su irga matsayin views. Amma kuma kuɗi da ake samu shine YouTube suna ɗora talla farkon bidiyo, tsakiyar bidiyo, lokacin da ƙarshen bidiyo. A da ne suke ɗora talla a bidiyo so ɗaya kawai akan YouTube. Amma yanzu a bidiyon ka na YouTube idan ka ɗora su suke yanke yanda za su ɗora. Idan har mutane suka nutsu suna kallon bidiyon ka, to za su iya ɗora talla uku ma a cikin bidiyon ka, kuma duk talla uku nan da aka kalla a bidiyon ka duka za a biya ka. To shine amfanin ka bidiyon da za a tsaya a kalla daga farko har ƙarshe. Saboda idan har mutum yana kalla yana fahimta, kuma zai kalla daga farko har ƙarshe. Idan mutum yana kallon bidiyon ka baya fahimta ko kuma babu karuwa a cikin bidiyon ka, shine mutum ba zai kalla daga farko har ƙarshe. To shine amfanin CTR. Yana da tantance mutane, ko kuma wani lokacin searching. Idan aka yi searching akan YouTube sai aka ga bidiyon ka, aka danna aka je aka kalla, to wannan ma yana irga a matsayin CTR, click through rate kenan. To shi wannan yana tantance bidiyon ka da yanda mutane suke son kallon bidiyon ka kenan. Shine amfanin wannan CTR din. Sannan kuma shi yake nuna maka cewa lalle mutane suna jin daɗin kallon bidiyon ka da kake posting a YouTube. To wannan shine bambancin biyan kuɗi da ake yi. Shi wannan bidiyo da aka tsaya aka kalli bidiyon ka tun daga farko har ƙarshe, za a saka talla da yawa kuma sannan za a biya kuɗi da yawa. Ba shi da alaka da bidiyo, yana da bambanci da bidiyon da za a kalla iya kawai sakan hudu ne ko sakan 10 sai mutum ya fita ya tafi wani bidiyo bai kalla daga farko har ƙarshe ba. To bidiyon da za ku biyan ka shine wanda aka kalla daga farko har ƙarshe. Duk wanda yake tare a wannan channel din na da suna da Bahaushe, kuma ya subscribe da alaman ƙara, gobe Allah kamar zan nuna muku abin da wallet suka biya ni gaba daya, abin da YouTube suka biya ni gaba daya a wallet dina tun daga farkon shekarar nan 2025 zuwa yanzu.